Rara wai ka san me kai kuwa? Akwai hakuri. Na'am. Akwai hakuri. Okay, kenan ma ka san me kai kenan. Akwai hakuri. Wai me kace Davido yayi ma kuwa? Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Na'am. Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Wai anya ko kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗa? Da Davido da masu irin tunaninsa. Wai ma me Davido din yayi ne? Ya Davido zaka je kana promoting din Ansaru. Wai ni ban fahimce ka ba. Me kake nufi? Kana promoting yan ta'adda. Oho, sai yanzu na fahimce ka. Wai kana nufin din ya dauki sunayen yaran da aka sace? Ya sassaka a jikin rigarsa ya tafi taron da aka yi a kasar America. Shine dabbanci? Dabbanci ne. Ashe baka da mutunci? To ai mutane kuwa sun ji dadin abin da yayi. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Kenan kana nufin har da su ma dabbobi ne kenan. Dabbanci ne. Aha, to sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa kai baka kishin Najeriya. To bari ka ji na faɗa maka, in dai shugabanninmu da mutanen ire-irenka ba za su dinga aikata aikin alkhairi ba, to mu content creator mun dinga yadawa kenan. Ko ma ina ne yaje. Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting yan ta'adda, wallahi ku ce mai da kasar nan baya. Ku dai kuke mai da kasar mu baya. Kai tsakaninka da Allah, zaka iya faɗa min abin da Davido yayi? Davido ya dauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su. Aka sace su. Ina jin ka. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. A to me yasa ba zai yi hakan ba? Ya zaka je ka dauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka dauka kai mana duniya. Ai abin da yayi shine daidai. To me ya riba shi? Ba shi da wata riba. Ribar shi kenan kawai shine a sama mana tsaro mai inganci. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Baka ji ba na faɗa ma? Kawai yayi haka ne domin ya ƙara jawo hankulan shugabanninmu domin su sama mana tsaro da kuma zaman lafiya. Abin da Davido yayi fa. Daidai da zanin uwar shi ne ya kwanci. Ya dauki hoto ya tafi America wanda duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwanci a zo a taimaka a daure mata. Haba kamar yaya? Wai kai me yasa kai baka da fahimta ne? Ai abin da yayi ba kowa ne zai iya ba, sai mai cikakken hankali. Wani irin hauka ne wannan? Hau me? Irin hauka ne wannan? Kyalle wannan mutumin mugu ne. A wajenka ne dai hauka, mu a wajenmu daidai yayi. Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi. Sosai ma kuwa. Ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran wanda aka kidnapping da su? A'a, ni ya za na sani tunda ba a faɗa min ba. Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanen su. Sukai mutanen nan suna hannu. Ina jin ka. Sai suka ce bari su yi garkuwa da wayannan ƙananan yaran. In sun an kam to me aka ta za a sako musu mutanen su. To sai aka yi yaya? Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To yanzu kun kwato yaran ne? Muna wannan kamar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin. To ai ya san ba abin da za ku yi akai ne. To bari in gaya muku ni. Kai da Allah malam, ba abin da zaka faɗa mana. Kai da ma ilimi cikakkiya ma baka da shi. Turanci ma normal turanci baka iya ba. Ka zo kana mana wani surutu. To bari in gaya muku ni. Kai da Allah malam aka ce kai shiru. Shirme kawai. Allah ya What?